kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka zo wani taro da cibiyar DFIs ta shirya domin gina makomar Najeriya a gudummawar da cibiyoyin bunƙasa kuɗaɗe da kuma zuba hannayen jari za su bada wajen gina ababen more rayuwa a Najeriya. So ga mu a wannan taro wanda ya soma a yau Laraba 13 ga watan Mayu 2026, wanda kuma ana sa ran za a kammala a gobe Alhamis 14 ga watan Mayu 2026. Basira TV ta kasance a gurin wannan taro kuma ta ga yadda aka gayyato masana da kuma inda za su tattauna da jami'an gwamnati, inda za su tattauna dangane da yadda waɗannan cibiyoyin bunƙasa kuɗaɗe da zuba hannun jari za su taimaka su ba da gudunmawa wajen ganin cewa an gina ababen more rayuwa wanda za su bunƙasa tattalin arzikin Najeriya a nan. Mun ga yadda daga cikin waɗanda za su gabatar jawabi a gurin akwai Ben Maurice, wanda ana gani mutum ne fitacce wanda kuma masani ne akan bangarorin zuba hannayen jari sannan da sauransu. So Basira TV ta kasance a nan kuma za ta shiga wannan ɗakin taro domin ta ga yadda wannan taro zai kasance a wannan rana. And I'd like that you pay rapt attention as it comes up. Take notes where necessary. Just turn on your camera. I want to thank you very much. This is the first time in my life I've been asked to talk about my career. Thank you. Allow me to stand on existing principles. Maybe she's unsettled on school. Intra-African trade, that is trade. To innovate as competitors evolve with modern branding and digital engagement, Mr. Biggs felt outdated and stale. So for a business to remain relevant, you must always be coming up with innovative ways. You must always be improving the services and the product that you're giving to people. Because if there is no improvement, it's just a matter of time, you will be kicked out of the market. The iron law of the market that they have for research and development in Samsung is 12.7 billion. Now, imagine that the revenue that comes to Samsung, the business that started by selling bread fish, is 220 billion a business. Now, what is the nominal GPA figure for South Africa this year? The nominal GDP figure for South Africa is 479.9 billion. Create jobs. Create jobs, because when you have a new idea, you need people to make, to market, to distribute, and to sell those new ideas. How many of you know a company called Tolerant Group? How many of you know Indomie? And Tolerant Group is the company that produces Indomie. And that's a typical example of a market-creating innovation because of the way we live in Nigeria. Which get out. So imagine that this company pays annual income 7.6 billion. The government revenue, the resources that the government gets from this company, the drivers they have. And they have over 600,000 retailers. I'm telling you, the way forward for any country to become developed and great is through entrepreneurs. When a country is enabling and is supporting entrepreneurs, that is a country that really loves its citizens. That's a country that is doing everything to make sure they're successful. So jama'a, kamar yadda kuka ga mun haska muku mun nuna muku yadda aka gabatar da jawabai da kuma yadda mahalarta fiye da dubu suka halarci wannan taro. So duka iya abin da Basira TV za ta iya kawo muku kenan a wannan taro a wannan rana 13 ga watan Mayu 2026.